Soyayyar da ta fi kowacce daɗi a rayuwata. Ko da na yi niyyar mantawa da ita ba zan taɓa iya mantawa da ita ba. Saboda ta bani abubuwan da a soyayya har yau na rasa su. Ta bani abubuwan da ba zan taɓa iya samun su ba, haka nake gani. A rayuwar mutum yana iya samun soyayyar gaskiya, amma ba kowa ne take zarcewa ga ya mallaki wadda yake so ba. Ina da labari na soyayya wanda ba zan iya mantawa da shi ba. Shine na budurwata Saddiƙa. A duk duniya babu macen da na taɓa so a duniya sama da irinta. Ba ni da wani buri da ya kasance in ganta. Ba na jin kewar kowace mace idan ba ita ba. Tabbas ta yi aure a yanzu haka, ban aure ta ba. Amma koda yaushe ji nake idan na tuna ta babu wata mace a duniyar nan da ta kai ta. Kuma ji nake yi ba zan iya samun wadda za ta maye min gurbinta ba. Duk da ina da wasu 'yan matan, amma na kasa tantance wacce ce ta dace da zuciyata, kuma wacce ce za ta kula da ni kamar yadda take kulawa da ni. Ta min abubuwan da ba kowace mace ce za ta iya ba. Mata ta gari, mace ta gari ita ce wacce na fara gani a duniya. Da a littafi nake ji da kuma bakin malamai da manyan mutane masu yi wa mutum nasiha akan ya zaɓi mace ta gari. Amma wannan ita ce ta gari. Na ganta da idanuwana kuma na rasa ta. Amma hakan bai zama min wani abu a rayuwata ba, saboda duk lokacin da na tuna da ita ina jin soyayya ce sabuwa a zuciyata. Sannan kuma idan na tuna ta ina iya kumantawa da kowace mace nake tare da ita. Ta yi aure shekara 2 kenan, amma har yanzu ban manta da ita ba, kuma ba zan iya mantawa da ita ba.